yanzu to mutum ko dai kanwashi ce ta raine shi saboda Allah, sai a ce maka kuma ita Sayyida Amina ita ce annabi ya zauna a cikin ta wata 9, ta haife shi, ta shayar da manzon Allah ainin rahmatin rabbaniyati, ta shayar da manzon Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ta shayar da shi nonanta tsawon shekara 2, akalla mu ce an tarbiya halaini kamilaini ko da man arada an yutumma da da'a, to a kaddara ta shayar da shi ma kwana 10 ne, kaddara ma kwana 1 ne, da wanda ta shayar da kare ruwa da wanda ta shayar da annabi ruwa daraja su ɗaya, to balle wanda ta shayar da annabi nono nata, wai ka ce tana wani guri ba aljanna ba, sai dai uwarka ta shiga can, amma ba dai ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan magana, iyayen manzon Allah suna cikin rahamar Allah. Akwai hadisi mu a bangaren mu, akwai hadisi na nan a Biharul Anwar, in an tashi alkiyama Allah zai kira iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu yabo a gaban jama'a, ce ga wannan shine Abdullahi, shine mahaifin annabi, shine kaza shine kaza shine kaza, a kawo Sayyida Amina, ce ga wannan ita ce Aminatu, ita ce mahaifiyar manzon Allah, ita ce kaza ita ce kaza ita ce kaza. Allah zai ce su shiga aljanna kamun ai masauran al'umma hisabi. So da haka su da Aminatu da sai na Abdullahi da sai na Aminatu sai sun riga kowa da komai shiga aljanna, kowa sai sun riga shiga aljanna. Na san wani zai ce har annabi za su riga shiga aljanna, saboda ai annabi iyayen shi ne su kuma iyaye duk darajarka su darajar iyayentakar su daban ne. Wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran, annabi Isa abin da ya faɗa kenan, ni ne biyayya ne ga uwata, Allah bai sanya ni na zamanto jabbari ba, bai sanya na zamanto dan wuta ba, dan wanda bai biyayya ga iyayen shi wallahi jabbari ne kuma dan wuta ne. Saboda haka mu anan muka tsaya, iyayen manzon Allah ba ma wani tantama, ba wani tsayawa magana. Alqur'ani abin da ya tabbatar mana kenan, kamar yadda na kawo maganan nan na Ayatollah Ja'far Subhani da ya ce Allah ya ce wa qadara rabbuka la ta'budu illa iyyahu a cikin suratul Isra'i ko, sai ya kawo inda Allah yake cewa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Annabi ya ce Allah ka ji kansu kaman yanda suka ji kaina ina karami. Wanda kai mai hankali ne, ba naman alade mutum yake ci ba, ba kuma ta yara ya ci kai ba. Kuma idan mutum yana wannan zikirin waɗannan sunayen, kowanne mutum ya ɗauke shi, wallahi mutum yana samun kusanci da manzon Allah. In mutum yayi dace, yana da wahala mutum yayi 1, 2, 3 da kyakkyawan ihlasi, da kyakkyawan yaƙini, da kyakkyawan yanayi, bai samu dace ya ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya Ahmadu Rasulullah, ya Ahmadu Rasulullah, ya Ahmadu Rasulullah 53, ya Muhammadu Rasulullah, ya Muhammadu Rasulullah 92, ya Mahamudu Rasulullah, ya Mahamudu Rasulullah 98. Mutum ya ɗauka yana yin wannan, insha Allah mutum ba zai makanta daga ganin annabi ba. Allah zai bayyana wa manzon Allah, zai bayyana wa mutum manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.